irin da muka samu kanmu muna da bukatar addu'a, musamman waɗanda ba su gane ba su gane kuma su yi abin da ya dace. Kuna ji a jawabin da na yi jiya na faɗa ƙarar cewar ba ma goyon bayan wani ɗan kwankwasiya ya rikide ya zama ɗan gargajiya, ko ba ku ji ba? Wannan dama haka take, saboda lalacewa ce ta ƙarshe a gurin wani da ike da irin wannan tunani na ci gaba ya koma gurin da har kai mitin ka gama ba za ka ji an ambaci tanan. Hasali ma lokacin kamfen idan su ya rufe cewa suke yi yaran da aka tura ƙasar waje za su dawo da su ko sai dai iyayensu su biya, ko ba ku ji ba? Kaga ai abin ya zama haka, da masu kaiwa da masu dawo da su. To in suka zo suka hanta ina za a fara, ina za a warware. Saboda haka duk mutumin da ya shiga can zancen aiki kosi. Abin da za su yi shi ne abin da ake a can, harkar naira da dala. Kuma sai magana, kaga wannan bai taimaki jihar Kano.